cikin alamu idan kin haɗu da ita ki ta yabo ki ta kalmomi wanda ke kin san a zuciyarki ba haka bane ba ka ai su wance ko masha Allah ai dan gata ne ai su wance ko kun sha kina ta washe baki amma zuciyar ba haka ba. Kunci a cikin zuciya, damuwa, kina mata dariyar maki a fuska, dariya a zuciya, kunci abinda Hausawa suke cewa wai a baki Annabi Musa a zuciya Fir'auna. Ke kin san akwai damuwa a cikin zuciyarki amma kina ta nuna mata ba haka ba, ki ta wani yabo wanda zaki yi kamar wani nau'i, wata ran akwai wani kamar abu ingiza mai kan ruwa ko izgili ko wani dai abu da in ka tsaya ka auna da hankalinka zaka iya ganin akwai wani alaman tambaya a kai, musamman idan ya zamanto kuma da zaran ta tashi ai haka take so take yi ai ta yabanta ai ita tana so a nuna kaza, to kishi kike da ita, ke ce baki gane ba amma kina kishi da ita ne, ko da ko abin da kika yabe ta akai gaskiya ne, amma a kokarin ki wai so kike sai kuma kin fito da wata gaba wadda za ta nuna gazawarta ko za ta nuna kasawarta a bayan idanta a gaban waɗansu. Da haka sai ki yabe ta tana nan, da ta tashi kuma sai ki buɗe fayil ɗinta sai ki kama cewa kaza da kaza cikin abin da yake zai iya taɓa mutuncinta da ƙimarta. Wannan ma alama ce da take nuna cewa akwai kishi.